and Ghana at large? What has been your promises in the election campaign? Have you achieved what you promised? How far have you gone? And then how far do you think you can go? Thank you. Okay, thank you very much. Uh, mun gode kwarai da wanga opportunity da bakwai Zongo TV ya present muna roƙon Allah ya sa bakwai Zongo TV ya zama TV na kwarai, ya zama TV na gaske, ya zama TV da zai fishar da mutanen Zongo duka baki daya. Don muna samun report from dan waye mu da ke turai suna muna batun kokarin da bakwai Zongo TV ke yi. Game da batun siyasa ko inda muka fito NDC from opposition in 2024 muka zo power. Na farko zan gode ma yan bakwai Zongo, both the NDC and then the MPP. Kaman cewa during the election mun zama hotspot in the region, one of the hotspots in the region. Da mene hotspot? Kaman unguwa da ake sa samani ko wani hayaniya zai zo a cikin lokacin kuriyan, amma da kwakwai Zongo zaman mu ya zama zaman gaske, an kare election ba yi wani fada ba yi wani hayaniya ba, aka waɗanda suka lose sun samu hankuri, waɗanda suka win sun celebrate, ba wanda ya hana wani celebrate ko wanda ya hana wani fushi. Mun gode ma mutanen kwakwai Zongo. Na biyu shi kuma ne mun promise abubuwa lokacin campaign exclusively for Zongo. Shine na farko school ma Zongo, mun promise za mu gina school ma yan Zongo don mun duba cewa cikin Zongo mu banda albarka school ba wani school yara mu ce basic school na gwamnati banda albarka school. Mun promise shi, muka promise yan Hogoi Zongo kasuwa, mun promise yan Hogoi Zongo kasuwa, muka kuma promise yan Hogoi Zongo opportunities guda 5 da zai tanye yan Hogoi Zongo ko zai dibiya yan Hogoi Zongo kan map. Da other jobs dai da muka promise, zan ce national at large mun promise good economy, which I believe yau inda kana gane kai da kanka in kana zuwa kasuwa ko matanka na zuwa kasuwa, ka san kamar economy yana zuwa inda muke so mu kai shi. Don ka duba yau shinkafa, mai da su kayan abinci dai komai na zuwa kasa, dollar da kanshi yau yana 11 cedis da wani abu. Mun gode ma His Excellency John Dramani Mahama da Vice President shi Nana Opoku-Agyeman da Minister of Finance Atuforsin da MP mu na Hogoi Efo-Chekpo Walanyo Thomas da MC mu Prosper Kumi. Mr. Zongo TV, in ka duba yau mun fara construction of 3-unit classroom block daga School for the Deaf, ya accommodate dan wayenmu da ke side Boondocks zuwa site har zuwa yan Galikopin nan duka. Mun cut short for 3-unit classroom blocks for the people of Zongo. In ka duba kuma batun Hogoi market mu ya zo in the news for some time. Kaman this budget, allocated budget for the construction of a mini market for the good people of Zongo. Muna cikin mu da sarakai muna cikin batun kasa ke so ya kawo muna damuwa, amma insha Allah wannan market zai zo ya zama mai yan Hogoi Zongo. Ina son put something straight, ba market da za a bashi kamar yau ranar Alhamis market Hogoi Zongo bane. A'a, want to clear that perception. Market ne da zai zama kamar yan Zongo, kamar ka duba Kpeme, suna da kasuwansu da kowane lokaci ne kake so za ka je ka sai kayanka. Haka ne muke so mu zama da shi na Hogoi Zongo market. Yau ka duba Mr. Lukman, Zongo for the first time in the history of politics in the Fourth Republic, from inception, I think something 1940 something when Hogoi Zongo was established. Bai taba faruwa kamar mun samu high profile government official from Hogoi Zongo ba. Shine His Excellency Alhaji Abubakar Manaf, the Ghana ambassador to Benin Republic. This is the first time muka samu wannan masayi, and this masayi comes in a different fold da zai help community. Na daya shine ya set pace, zai motivate yaran mu sauran
ai in ba don boko shi da aikin da ya yi party ba da bai kai nan. Don yau kafira ce baya doki wanda bai da boko a je a bashi wannan matsayi a ce ka je ka represent John Dramani Mahama His Excellency daga Benin. Sai sa ya zo zai ta da kafadan mu education wise. Yau yaro zungu kwakwai yana zuwa school ya san kamar shi ma rana guda in yayi school ya je gaba ya zama wani abu yana cikin wani political party shi ma zai ya samu wani matsayi. For the first time, Mr. Lukman, in the history of Ogwai Zongo, 3 citizens of Ogwai Zongo suka aspire for MC position. Kagan kaman the Ogwai Zongo we used to know from the bookman, from the watchman, from the driver, today has integrated into a well organized or fitted community. The yo, come make a so, doctor ni muna da shi, lawyers ne na san in some few years to come, mun samu lawyers, nurses dai barkata, daga ticoci, kaman kai da kanka Zongo TV, professional teacher in ICT. Mun gode muku da kuke ta da kafa da mu, ya bar mu ma da muke siyasa, ya bar mu ma muna samun kwazo don kai ma in ka je zaka struggle ka kawo wani abu kai ma ka kawo kamar yau haka muna da danwan mu guda da ya samu opportunity Bank of Ghana through MP mu Efo Chekpo Walanyo Thomas. Mun gode mai kwarai da wannan opportunity. Danwan mu Salis Muhammad da yake Bank of Ghana, yau muna da danwan mu Isa Ahmed da ya zama NADMO disease control officer daga municipal NADMO office. Da yawa na zuwa, mun gode ma Allah kaman waɗannan duka muna samu. Muna da danwayen mu kuma da suke cikin national security da su ma suke tanyan danwayen mu da batun boda da batun aiki. Mun gode. Ya fara lokacin MPP, ya zo yau lokacin NDC, mun take shi to another level. Shine MP mu ke ce kaman is taking Hogwarts to the next level. Yau okay, mun gode Zungo coordinator. Akwai wasu questions da nake so in tambaye ka game da agitations ko kuma wasu wato maganganu da mutane ke yi, shine especially game da batun marketing. Muna ji jita-jita cewa marketing nan kamar wai ba mu samu shi ko kuma ba zai kuma zo Zongo ba saboda wasu issues kamar yadda ka gabatar da farko game da batun land. How true is it? Do you think in dai ma ba gaskiya bane, do we have any land da za mu yi mu situating shi as purposely for a market? So ka ba mu ansan whether it is true kamar an which ba mu samu shi kuma sannan kuma muna da possibility in dai ba true bane akwai wani possibility land da za su situate as market. Okay, mun gode. Batun kasuwan ga, and you know it is all right politics ya zo ciki. We don't have any problem encountering politics along the way. Marketing gaskiya abinda gwamnatin ga ke yi ne, in an ba da project halkaji wai an ba da kasuwa kamar na Zongo haka, kudin kasuwan nan aje assembly muna kiran shi designated funds for the Zongo community market. Community market ne ba market babba da za ta cin shi maybe ga ranar zuwan kasuwan, a'a. Mun allocate kasa guda biyu, guda shi ke opposite masallacin Ali Sunna da muka shiga into talks with the family. Mun yi advanced engagement the family, and ba mu write anything off. As politicians we don't write anything off. Muna so mu promise yin Ogwai Zongo wurin nan ne one. Na biyu shine unguwan Manyanka inda aka sadda nama, shi fadama shine na biyu. Amma in ka duba kai da kanka kaga kaman the opposite masallaci Ali Sunna nan, it will best suit that class of abin da muke so mu yi. Sai sa muna push kudin kasuwan is already there for Ogwai Zongo. Ba easy bane yau in ka je honorable Kojo Oppong Nkrumah MP for one of MPP MP, former information co-communication minister. One magana kaman this is the first time and he thinks it's in place that ba ka tashi ka je ka wani project without the central government ko the Ministry of Finance. Kudin nan da aka kawo yau baya divert wannan kudi. So it means kana gwada ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane. Kudin nan baya divert shi aja build classroom. Kafin ayi wannan sai an kuma koma local government ministry. Oh, kasan da kudin da kuka allocate for the market bai yi.
don ba mu samu kasa kaza ba sai sa muna so mu doki wannan kudin nan mu yi mazon yan zongo alternative abu ga abin da muke propose in kudin yana yi sai a duba sai sa ba easy bane a ce MC ya divert wannan kudin market into something. No. The MC will not do that. Na san shi zai yi. So my second question has to do with positions in the aka ce ko kuma aka yi alkawali za a ba zo 5 positions. So far dai mun ce kamar mun gan guda. Ko dai akwai wasu da suna nan an bayar positions ba mu ji bane ko ba mu sani bane. Ko dai you are still in the process of giving us that 5 positions. Domin in ka duba yau shekara guda ya wuce. We have barely 3 years to the end of this particular term. If Kukomo, that is will be left to the constituents to decide. Amma, do you think these positions will Zongo will see or taste these positions in the promise before the end of this term? Okay, thank you. Mr. Lukman, Nkaduba, the campaign itself to the election, it took us almost a year and a half. Don't vote ma parliamentary primaries. That was on the 13th of May 2023. And we started campaign on the 14th of May 2023 up to 2024 December 7, which is a year and at least about 7 months. Mr. Lukman, the government is an infant one. Jaliri in government. Mr. Lukman, in 1 year, look at Ndemukaftu. Was petty jobs nazua. I promise community 5 big opportunities. The courage to even do that promise is a huge one politically. Nobody anticipated an ambassadorial position. Nobody. Now Yenchema vividly come on. I'm impressed by what the MP did. Don't it was never, ambassador was never in anybody's mind. And I know you yourself, you have never thought of it. Says I 1 years old as courage. Yes, mutane na agitate. Kasan amashi mo position. Nda muka fito no was a rough road. Says I imagine kazo kasamu asphalt and you are running on 120. Go one expect come on things here so gidi. Now one of the things I'm promising mu trust process. Good after. And I know very soon the second one is coming. Second one in the Zezo. Yenama into the system. And I benefit from she. Mona de jira one small confirmation. And then the two will go in this year. Other jobs are coming. Mutanasa Sama. Mabama Mukira is a big opportunity. Come on, deputy, come on, coordinator Wanganga. It's a big position. Honestly. I check come on Mutuni Nadmo, director in charge of disease control. It's a big position, for God's sake. But Gudabani, it's just that the where Ambassador Naya raised ban too high that we are not even seeing the Nadmo position as a big one. The Nadmo position is a big one. Today, I know we'll be having area coordinators and Zongo will not be left out. Okay. So I can say on authority, come on, as at now, Muna the build into 3. And the other minor positions, let me say, carrying some minor, don't politically, but one minor position. Position is it a confirmed part of the 5 positions? Mr. Lukman, in the MP yeche kamam Musamu ya promise Zongo 5. One thing I want to set straight on this platform is that there's no appointment that will come into a constituency without the approval of the MP. Beyi, NDC government in the Beyi. Kokajeka bidi opportunity kawanuri because it's a national cake. Your MP will be contacted. MP Kasanwani Kaza. Yes, Nasanshi. Zamubashi Wango opportunity. Can he work with you? Don't forget. The agenda of the government is paramount than that of Zongo. Okay. So one, I think this should be the last or the last but not the least. That is concerning you maintaining power. Yeah. Do you think, though it's barely 1 year or today is a year after election, do you think what you've done so far will give you another mandate to run a second term? Or do you think we should give it time before you make that decision? Thank you very much. Mr. Lukman, as a politician, a young politician, boy and Zamanam, complacent.
nce kaman abin da muke yin ga ya bari. Yes, it's giving us some hope, and it's giving Ghanaians some hope that where we are coming from and where we are heading to are two different things. The Mukazonkodoba where the dollar is, where free senior high school education is, no dedicated funding, but today there's a dedicated funding for free senior high school. The health insurance was capped, today is uncapped. The Get Fund is capped, today is uncapped. The Mahama Care is doing the magic. Today the health insurance has gained its full strength. The economy, the standard living of the poor Ghanaian today is better as compared to the previous administration. Mr. Lukman, I can tell you, if we maintain this gear for the first time in the Fourth Republic, I'm not even writing the first reign of President Mahama off. For the first time in the Fourth Republic, corruption has been dealt with just the parliament, not anybody, not the police, not. I'm telling you, for the first time in the history of Ghana, party has power for almost a year, and there's no scandal. So based on this track record, I'm telling you, we are heading to where Ghanaians want this country to be free from corruption. I think this will be my last question. Free from corruption. Yes. The Galamsey fight is head on, and we are declaring all water bodies. The Galamsey? Yes, for the first time, water bodies, forest areas are declared military zones. Mr. Lukman, I have worked in the Galamsey, in the mining areas, which you are very aware of. I have lived with Galamsey. I've seen the effect of Galamsey in Jomoro constituency and in Elembele. I have seen where government officials are out, clearly out. They are not hiding it. Today, if you dare it, the next moment you are gone. The resetter will reset you. Okay. So this will be a tough one. Okay. Which will be my last question. Okay. Is Mahama coming back? No. Straight no. NDC is a party, it's a congress. NDC is a party of people who are willing to serve this country. Mahama doesn't need another 4-year term to prove his worth. Mahama, in this 1 year, so far, by far, is the best president in the Fourth Republic. Are you saying no? I say no. Mahama is not coming. Or you are saying it as just a layman in the His party? Excellency John Dramani Mahama is not coming. I overheard Ghanaians saying they are ready to do. Mr. Lukman, Ghanaians have the power to force His Excellency for another election. But the John Dramani Mahama I have worked for, we have worked for, and made him president, has assured us that he's not coming and he will not come. It's assurance from the John Dramani. Yes, he said it on national television that he has heard people saying he will amend the constitution. Mr. Lukman, 4 good productive years is better than 8 wasteful years. To be honest. Would that be your last statement? 4 productive years is better than 8 wasteful years. Mr. Lukman, I've been there for the Madam Waina, especially Dan Waina, Zabarmawa, Kotokolawa, Hausawa, kowane yare da ke zongo. Mun fara, muka duba anyan Hogwai to Accra ana yi. An fara Lolobi to Haljaska, ana yin anyan Ayoma, ana yin anyan Fudume. All the 4 roads linking us to Hogwai. Inshallah, by the end of 2026, anyoyin nan duka ya kare. Batun skulun yaran mu, batun aikatan mu, Zongo Development Fund, the Soyayya Fund will come. Shekaran muka ji in the 2026 budget. Ana batun Islamic Bank zai zo da dan waye mu musulmai za su je su yi aro kudi su tanye business su without any interest. Duka na zuwa. Muna so mu assure mutane mu kamu. So have that trust in His Excellency John Dramani Mahama and the MP for Hogwai constituency, Honorable Efochekpo Walanyo Thomas. Kaman abubuwan da ya sa gaba ya ce zai yi yayi. Inshallah. Okay. Mun gode sosai. Zongo Caucus Coordinator.